bikin kasuwancin su da sauran al'amura a yankin kudancin kasar nan. A halin yanzu Dr. Iso kuma muna tare da shi. Dr. barka da zuwa cikin wani shiri na kalaci. Barka mu da warhaka. Kun kira taron manema labarai kun gabatar da jawabai daban-daban akan abin da ya shafi al'amuran a yan arewa wanda suke yankin kudancin kasar nan. Shin me ya jawo hankalinku wajen shirya wannan taro? To alhamdulillah kamar yadda ka sani kuma duk dan arewa da dan Najeriya ya sani mu dai mutanen arewa mutane ne masu son zama lafiya ko masu bin doka da oda. Sannan shi rayuwar dan arewa kowa ya sani noma ne, kiwo da kuma kasuwanci. So mafi yawancin yan arewacin Najeriya suna kasuwanci a kudancin Najeriya. Wannan ya kawo wasu sun ma daɗe a can, to amma sai ya zamanto a duk lokacin da aka samu matsala ko yaya take ko ta taka karya ta karya ko bata taka karya ta karya ba, shi dan kudanci tunanin shi kawai shine ya ci mutunci, ya wulakanta, ya tozarta mutumin arewa, a kashe mutumin arewa, a kona mishi kayansa, dukiyan shi. Sannan matan arewa masu aure da marasa aure da ke zaune a kudancin irin wannan abun ya tashi a kama su a yi musu fyaɗe. So wannan abu ya zamanto tun ana ganin shi kamar wani abu ne wanda ake yin shi bisa kuskure, sai zamanto ana ci gaba akai kisan ana yin shi akai kona dukiyan ana yi akai yanayin wannan fyaɗen da ake wa matan ana yi akai. So sai muka lura cewa abun ya fara kai kura ta fara kaiwa bango. So akwai buƙatar na farko mu jawo hankalin su mutanen kudancin Najeriya akan wannan abu da cewa ba abu ne mai daɗi ba, kuma mun gaji da a ci gaba da yi wa mutanen mu haka. Na biyu a jawo hankalin gwamnatocinsu da su mai da hankali wajen kula da dukiyoyi da rayukan 'yan arewacin Najeriya da ke kudanci. Na uku mu jawo hankalin gwamnatin tarayya, idan ba ta sani ba ta sani, idan ta sani mu yi mata tuni akan cewa yadda kowane ɗan Najeriya yake da dama da 'yanci na zamantakewa da kasuwanci kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar, to haka dan arewa ma yana da wannan damar ya zauna a kudu ya yi kasuwanci, ya yi rayuwa, ya yi duk wani abin da yake yi kamar yadda in kudu suke yi a nan arewacin Najeriya, suke rayuwa, suke kasuwanci. Kuma mu ba mu taɓa mai da hankali, ko mutumin arewa baya mai da hankali wajen bacinci, kaskanci, cin mutunci ko tozarta mutumin kudu da ke arewaci ba. Hasali ma in zan baka misali, mutanen kudanci da ke zaune a arewacin Najeriya sun mallaki gidajen kawunansu, gidan kai, mutum ya mallaki gidan kanshi. Bayan ma gidan kawunansu sun kuma mallaki gidajen da har ma suna ba da hayan gidajen. Bayan wannan sun mallaki shaguna da suke da dukiyoyi na biliyoyi ba miliyoyin nerori ba. Har ila yau mutumin kudu ba ma wannan ba, har ya kai ga yana da gonar da yake nomawa tashi ta kanshi da dan arewa sai mashi a arewacin Najeriya, kuma shi mutumin kudu ne, kuma yan arewa ke taimakon su wajen noma wannan gonakin nasu. Sannan idan sun noma kayan gonan in sun samu ba arewa suke saida shi ba, kwasarsa suke suna tafiya kudu da shi. Amma duk da haka mutumin arewa bai damu, bai nuna damuwa ko hasada ko kyashi ko bakin ciki ba. Mun rungume su, mun dauke su a matsayin mu na yan kasa daya, yan uwan juna ne. Wasu ma su ai su yan arewan haka suke zaune a cikin yankin kudancin Kaduna. A'a, wanda ya ce haka bai san sirrin irin zamantakewan da dan arewa yake yi a kudanci ba. Babu dan arewan da ya mallaki gidan kanshi a jihohin Ibo, wato jihohin Inyamari, jihohin nan guda 6 gaba ɗaya. Babu dan arewa da zai kaje ka same shi ya mallaki gidan kanshi a wayannan jihohi. Ba su ma da isassun filayen da su kansu za su yi wa gidajen kawunan su bari har ya zamanto ma wai sun sayar ma. Sannan in ɗan Najeriya sun san cewa akan taku ɗaya na fili sai a yaƙi tsakanin Inyamuri da Inyamuri a bangaren su, saboda ba su da isasshen filin da za su yi gonaki da sauransu. Su suna iya yaƙar junan su akan taku ɗaya. To ta yaya dan wanda zai fito daga wani bangare har ma ya samu filin da zai su yi gona ko ya yi gida? Babu. So duk wanda ya ce wai yan arewa suna rayuwa irin yadda yan kudu suke rayuwa a arewacin Najeriya ba gaskiya bane. Amma duk da haka mu ba mu damu ba, abin da muka dauka Najeriya ƙasa ce ɗaya mai al'umma ɗaya. To tun da shike haka ne, kuma mu Allah ya azurta mu da isasshen ƙasa, faɗin ƙasa, wanda wasu wuraren ma dazuka ne ba ma mu iya nomawa. To mu kuma bai shi haka, sun noma ba laifi bane, ko ba komai za su noma kamar na ce mutanen mu ke musu aikin gonan, ai ana samun karuwa.
so da haka ba ma hasada ba ma kyashi ba ma bakin ciki mun basu, amma su sun sa ido kuma suna tsangwama da cin mutunci da kaskancin yan arewa da suke zauna tare da su. Wani abin da nake so mu sani shine yawan dan arewa ko mutanen arewa da ke zauna a kudancin Najeriya, idan ka ɗauki dan kudu da yan kudancin da ke zaune a Kaduna da Kano kawai, ina yawan maimaita magana nan, a Kaduna da Kano kawai sun ninka ninkin ba ninkin duka dan arewa ko yan arewa da ke zaune a kudancin kudu gaba daya, yan kudin da ke Kano da Kaduna kawai. Haka dukiyar da yan kudu suka mallaka a Kaduna da Kano kawai ya ninka duk wani abin da dan arewa ya mallaka a kudanci, idan ka cire mutane irin su Dangote da Buwa, wanda su wannan international 'yan kasuwa ne ba wai national, wato manyan 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa, ba wai 'yan kasuwanci a Najeriya kawai ba. In ka cire wannan mutane guda biyu, to duk wani abin da dan arewa mallaka a kudu, dukkan jihohin kudu gaba ɗaya nake nufi, in na ce kudu da jihohin Yamurai da na Yarbawa da 'yan Niger Delta gaba ɗaya in ka tattara abinda dan kudu ya mallaka, yan kudu suka mallaka a Kano da Kaduna kawai ya ninka wancan, haka kuma yawansu. To kuma ina ga sauran waɗanda suka bazu a sauran jihohi 19 na arewa, kuma duk da haka mun kyale su ba mu musu komai. To anan a dokta, ganin cewa kun gudanar da wannan taro kun tattauna da waɗansu ƙungiyoyi makamantan irin wanda kake shugabanta, kawo yanzu menene kuke so gwamnatin tarayya da su kuma shugabannin yan kudan mun nemi a yi wasu bukatu, ko kuma mun nemi wasu bukatu kusan kamar guda 7 daga bangaren gwamnatin tarayya da gwamnatocinmu na jihohin arewa da kuma su gwamnatocin su na can. Kafin ma in yi maka bayanin abubuwan da muka nema a wayannan abubuwan, mun yi rubuce-rubuce wanda duk gwamnonin jihohin nan namu 19 na arewa mun rubuta musu, mun yi musu wannan koke, mun rubuta wa majalisar jiha 19 na arewa, mun rubuta sarakuna, shugaban majalisun sarakunan jihohi 19 na arewa, duka kowane sarki, kowane gwamna, kowane majalisa mun rubuta. Sannan kuma a kungiyance sai muka rubuta wa kungiyar su, muka rubuta wa shugabanni, sannan mun rubuta wa shugaban kasa, mun rubuta wa shugaban ma'aikatan gidan fadin shugaban kasa da sakataren gwamnati da duka jami'an tsaro, shugabannin jami'an tsaron Najeriya, duk wanda ka sani cewa wani bangare ne na tsaro mun rubuta musu. Mun rubuta majalisar ɗinkin duniya, mun rubuta majalisar Amerika, mun kuma rubuta majalisar Ingila. Duk muna kai kokai da koke da kara akan abin cin mutunci da cin zarafi da kisan gilla da fyaɗen da ake wa mutanen arewa a kudanci. Mun yi haka ne ba wai don tsoro ba, don zama lafiya. Muna kai ƙara ne da koke akan a ɗauki matakin da ya dace, a ce an ɗauka, kar ana ganin abin da muke yi ake yi mana muna yin shiru a ɗauka tsoro ne, ba tsoro ba ne. A'a, mu don a zauna lafiya ya sa muka yi haka. Ba ma so matasan arewa su ɗauki irin sahon da su suka ɗauka. In aka ɗauka abin zai lalace. Kuma mu so muke a zauna lafiya, tunda dan arewa an san shi mutum ne mai son zama lafiya kuma mai bin doka da oda ne. Wannan kenan a irin koke-koken da muka yi ko kuma bukatun da muka mika. Na farko, kowa ya sani cewar an kashe mana mutane a rikicin #EndSARS da aka yi, an kona dukiyoyi, an kashe mana mutane a rikicin Akinyele, kasuwan Akinyele na Shasha Oyo State, an kona dukiyoyi, an kashe mutane. Sannan kuma kowa ya san cewa a Imo State a cikin kwanaki 7-8 da suka wuce an kashe mana sama da mutum 25, kuma a rana a tsaka, ba kuma tashin hankali ake yi ba, bari a ce hatsaniya ake. A abin sa ka suke, suna wajen sana'a, suna zaune a zo a harbi mutum, a kashe shi, a kwashe dukiyan ko a kona, rana a tsaka, mutane na kallo ba mai cewa komai. Kuma yan arewa ake wannan cin kashe. Saboda haka mu rubuta wa gwamnan su akan cewa lallai ne ya nemo waɗanda suke aikata waɗannan laifuffuka, kuma an nemo su a musu hukunci a bainar jama'a, kowa ya gani ya san cewa an hukunta su, don haka ya zamanto izina ga waɗanda suke da tunanin yin haka ga 'yan arewa. Sannan kuma lalle ne biya diyan rayukan da aka rasa na 'yan arewa, ko mutum nawa ne a wannan rikirkitu, kuma dukiyar da suka rasa dole ne ya zamanto sun biya wannan dukiya ga gwamnonin su kenan su. Sannan ga namu gwamnonin arewa sai muka ce su kuma su yi bibiya akan cin kashi da wulakancin da ake wa mutanenmu, domin tabbatar da cewa gwamnatocin jihohin da ke can an samu haɗin gwiwa a tsakanin su, an daina mana wannan cin kashi. Na biyu kenan. Na uku,
mun ce da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da majalisar dattawa su ma rubuta musu na wakilai da na dattawa akan a samu haɗin gwiwa a yi kasuwannin shiya wato regional market a tsakanin boda tsakanin jihohin arewa da na inyamurai, jihohin arewa da na yarbawa, jihohin arewa da na 'yan Niger Delta. A yi kasuwanni shiya wato zai zamanto kasuwanni ne kusan guda 5 ko 6 wanda muke sa ran a yi su a shiyoyi. Idan aka yi wannan kasuwanni, idan dan kudu ya dauko abin sayarwarsa ya kawo wannan kasuwa ya aje, in dan arewa ya dauka daga arewa ya je wannan kasuwa ya aje, domin boda ne a tsakani. Shi dan arewa ya sai na kudu na kayan dan kudu ya sai kayan dan arewa, shi dan kudin ya mai da kayan bangaren su, in yaso in za su yi kisan gillan da kone-konen su kona kayan yan uwansu su kashe yan uwansu. Amma dokta anan ba ka ganin cewar kamar wannan kuma wata matsala ce ta neman kuma raba kan ba za a raba kan saboda an ce dan Najeriya da iko da izinin ya zo na ko ina, kuma yana da ɗaya daga cikin hikiman don a samu shakuwa da fahimtar juna da kuma zaman lafiya din ya saka aka wannan kana gan kamar ba ana ƙara zama kowa na kama gaban shi bane. A to amma ai su da ma can suna ma faɗin kowa ya kama gaban shi, ai kowa ya sani Inyamuri yana da abin da ake kira IPOB wanda sun daɗe suna fafatakar sai dai a raba ƙasa kowa ya kama gaban shi. Yarbawa sun fito da ƙasa Oduduwa Republic, ai ba ɓoyayyen abu bane, su ma sun ce a raba ƙasar kowa ya kama gaban shi. Sannan a ɓangaren Yarbawa ma kan shi ɓangare biyu ne, akwai Gani Adams akwai Sunday Igboho, kowanne yana faɗi shi ma shugaba ne kuma an ce a raba. Su ma 'yan Niger Delta din ai Asari da Kubo ya fito ya ma ce ya ma karɓe daga hannun Nnamdi Kanu, yanzu shine shugaban IPOB, har ma ya naɗa ministoci da ministan tsaro da wace tsiya da wace ce duk yayi, ai ba koyan abu ne. Amma mu ba abin da muke cewa kenan ba, mu abin da muke cewa shine domin a hana, mu ba ma son a ci gaba da kashe mana mutane, muka ce a yi wannan kuma, amma a cikin tsarin sai muka ce dan arewan da ke zaune a kudancin Najeriya ba cewa muka ya dawo arewa ba, a'a ya ci gaba da zaman shi da harkokin shi, yayi dama can a can yake yayi kasuwanci. Haka dan kudin da ke zaune a arewa ba mu ce ya koma ba, yayi zaman shi yayi harkokin shi yayi kasuwancin shi. Abinda kawai muka ce domin tafiya da kayan da ake yi, ai abin da suke yi kayayyakin da ake ɗiba a motoci ake shiga da su can, shine sai su kashe direban, su warwasan kayan, su kone motocin. To tun da mun gano haka, sun jira suke kawai da an shiga su aikata haka, to ai waɗannan kasuwanni domin ya hana shiga da wannan kayan bare su yi warwaso, a zo a yi cinikayyan su saya su tafi da shi, su 'yan ƙasan su tafi da shi, in ya so in za su yi warwason su yi, in ma za su kona ai iwansu ɗan uwansu suka kona. Amma ba cewa muka yi a raba ƙasa ba, ba cewa muka yi hakan ya zama dalilin raba ƙasa ba, a'a mu abin da muke ƙoƙarin a yi a kare yanci, mutunci, dukiya da ran dan arewa da yake shiga kudanci ake mai cin kashi. Wannan kenan. Sai kuma muka dawo saboda matsalolin tsaron da muke samu a arewacin Najeriya, sai muka nemi gwamnatin tarayya ta cire sarakunan gargajiya daga karkashin gwamnonin jihohi, ta mai da su gwamnatin tarayya, ta kirkiri wata ma'aikata wanda muke kira ta National Traditional Institution Agency ko kuma National Traditional Commission, inda shike sarakunan gargajiya za a mai da su karkashin ofishin shugaban kasa, a kirkiri wata ma'aikata ko ministry da zai kula da harkokin sarakunan gargajiya. Sannan sai a kuma ba su daman kula da mun kira shi local administration and security, wato kula da harkokin mulki kamar yadda suke yi a local level, wato a mataki na ƙarshe na ƙasa, da kuma har su zamanto suna da ruwa da tsaki dumu-dumu akan harkokin tsaro. Kamar yadda ka sani da can baya kafin zuwan mulkin siyasa da sauransu, sarakunan gargajiya ne da wata harka da shari'a da harkar tsaro da wane ne duk a ƙarƙashin su yake, kuma mun san ai muna zaune lafiya a wannan lokacin. So sai muka yi tunanin idan aka ba su wannan damar a yanzu ma za su taimaka gaya wajen tabbatar da tsaro, domin a halin yanzu abin da ake ciki harkar matsalar tsaro da ake ta fuskanta wani abu ne wanda suke su sarakunan gargajiya yan kallo ne kawai, ba su da wata rawa da suke iya takawa. Amma idan aka ba su wannan damar, muna hangen da tunanin cewa zai taimaka kwarai da gaske wajen ganin cewa an samu matsala akan harkokin tsaro, domin za ka shigo da su mai anguwa da dagaci da duk mutanen gari da kowa zai zamanto yana da ruwa da tsaki. To menene alaka wannan bukata ta ku da kuma batun da ya shafi su ainihin cin kashin da kace kai zargi na ma yan arewa? Wato mun dubi abin ne gaba ɗayan shi,
ba wai a lokaci ɗaya sai muka ɗauki al'amuran da ya yi matsalolin da muke fuskanta a arewacin Najeriya da kuma matsalolin da ɗan arewa ke fuskanta a wasu ɓangarorin Najeriya, sai muka dunkule su gaba ɗaya sai muka miƙa kokenmu ga gwamnatin tarayya. Ka fahimta? Wannan shi ɓangaren sarakuna da sauransu mun yi haka ne ko mun nemi haka ne domin ci gaba da samun tsaro da zama lafiya na 'yan arewa a arewacin Najeriya, kuma baya ga neman zaman lafiya da ci gaban 'yan arewa a kudancin Najeriya, muna kuma so dan arewa da yake arewacin Najeriya shi ma ya zamanto yana da cikakken yanci, walwala da damar yin kasuwanci da harkokin rayuwarsa ba tare da ya fuskanci matsalar tsaro ba. So sai muka yi tunanin idan aka bai wa sarakunan gargajiya wannan dama, shi ma zai taimaka wajen ganin cewa sun zauna da kafafunsu kuma suna iya tasiri. Yanzu a karkashin gwamnonin jihohi suke, ba ma gwamnonin jihohi ba. Abin da zai baka takaici shine sarki mai daraja ta ɗaya zai yi tafiya sai ya nemi izini wajen shugaban karamar hukuma, domin yawanci kananan hukumomi suke biyan albashin sarakunan gargajiya. Mu a tunaninmu an kaskantar kuma an karya darajar sarakunan gargajiya wanda mun san irin darajar da suke da ita. Su ne yasa muke cewa to a cire su daga karkashin jihohi da kuma ma kananan hukumomi, a mai da su karkashin gwamnatin tarayya. Sannan sai muka ce majalisar dattawa mun rubuta mata ta kirkiro a saka a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, a ba su wani role, wato wata dama da wani aiki da ya kamata a ce suna yi. Amma kafin a kai wannan lokacin, saboda wannan wani abu ne wanda yake daukar lokaci mai tsawo, kafin ka yi doka a majalisa a yi waye a kai ga irin wannan dokar, sai ta ma tafi jihohin arewa da ko kuma jihohin Najeriya gaba ɗaya da sauransu, tutar sai ka samu 2/3 na jihohi sun amince, so zai dauki lokaci mai tsawo. Maimakon haka shi yasa sai muka ce gwamnatin tarayya ta kirkiri wannan ma'aikatan, ta ɗauke su, ta kirkiro musu wannan ma'aikata, ta ba su wannan dama su rika wannan aikace-aikace. Sai kuma muka ce a yi abin da muka kira toll gate, wanda da an yi shi a lokacin gwamnatin Obasanjo, aka zo aka rushe wannan toll gate. Domin me makaman da ake shigowa da su ake zuwa ana yakar arewa da 'yan arewa domin karya tattalin arzikin arewa, domin ɓata harkokin ilimin arewa. Idan ka mai da hankali zaka ga cewa yanzu 'yan ta'adda sun koma, bayan ba za ka iya zuwa gona ka je kai noma ba kana gudun kar a sace ka. Kuma na faɗi cewa tattali da kuma ƙarfin arzikin ɗan arewa ya ta'allaka ne akan noma, kiwo da kasuwanci. To ba za ka iya yin noman ba za ka iya yin kiwon ba, sannan harkar ilimin da ita ce ta zamani ne yake inganta rayuwa na kowane ɗan mutumin duniya, sai zama to a arewan ana neman a lalata ilimin har ila yau. Domin na farko idan ka je gona kana tsoron a sace ka, haka ba za ka je gonan ba za ka iya zuwa kiwo ba kana tunanin za a iya sace ka da kai da dabbobin. Sannan idan yara suka tafi makaranta, yanzu an bullo da sabuwar dabara, sai a je makarantar sai a kwashe yaran gaba ɗaya a makarantar. Hakan ya tilasta gwamnonin jihohi kulle makarantu yanzu. To sai muka gano hakan ana wani yunkuri ne da za a gurgunta arewar gaba ɗaya, a karya tattalin arzikinta, a ɓata shirin noman da muke da kiwo, sannan a ɓata harkar ilimi. Shikenan mun koma ba mu da mafita. Shi yasa muka ce to a yi toll gate har ila yau. Bayan baiwa sarakuna wannan dama, an kuma yi kasuwannin shiya to a dawo da wannan tsarin toll gate da za a sa musu kamarori, wanda ko mai ka ɗauka a cikin mota, wanda mai bincike baya buƙatar sai an je an sauke kayan da ke motar, yana zaune a cikin control room na toll gate din, duk abin da ke cikin motar scanner za ta scanning din shi, yana gani. Idan yana ɗauke da makami sai a yi parking din shi, a kama direban a fito da wannan makaman. In kuma baya ɗauke da irin wannan, in toll gate zai biya ya wuce. Hakan muna tunanin cewa saboda bangarori daban-daban da ake shigo da makamai arewa, idan aka yi wannan zai taimaka wajen tsaurara da kuma tsananta bincike da kuma gano masu hanyoyin da ake shigowa da makaman da ake amfani da su wajen hana arewa zama lafiya.